Yanzu yanzu dokoki guda uku wanda Abba Kabir Yusuf ya wallafa kafin ya karɓi kundin tsarin mulki, wanda dokokin a yanzu haka sun fara aiki. Doka ta ɗaya ya bayyana cewa 'yan adaidaita sahu rasif ɗin da aka sa musu wanda ake karɓar kuɗi a hannunsu wanda ya wuce kimanin ƙa'ida, to ya fara soke su. Sannan ta wani ɓangaren ya fara shirye-shiryen dawo da sarkin Kano kan karagarsa, inda ya fara tattauna abin tun misalin karfe 7 na safe. Yanzu ta wani ɓangaren doka ta uku ya fara ciccike abubuwan da ya kamata, irin kamar basussuka wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya bahi da su. Tabbas ya fara ciccike takardun da yadda za a iya kammala su nan ba da daɗewa ba. Ta wani ɓangaren Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa insha Allahu a mulkinsa za a wataya, inda yake cewa wannan tsada abinci ta yi yawa, inda da ya duba ya ga wasu mutanen yunwa ce ma take kashe su, da ya duba ya ga wani mutanen idan jarinsa ya karye sai dai ya koma bara, ya duba da 'yan Kano da ma Najeriya baki ɗaya, inda yake cewa a gaskiya akwai gyara a wannan rayuwar da muke ciki ta yanzu, inda ya bayyana cewa daga jiya zuwa yau ya samu labarin shinkafa ta kai naira 2,100, inda ya ce gaskiya bai kamata a ce irin wannan tsadar abinci tana faruwa a ƙasar Najeriya ba, inda yake cewa a gaskiya insha Allahu inda shugaban ƙasa zai ba da haɗin kai, insha Allahu za a haɗa gudanar da mulki na adalci. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowar kwantata mai albarka, da kada ka manta ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Yanzu wanda ya wakilta wannan magana a kai ya yi magana shi ma, inda yake cewa a gaskiya Abba Kabir Yusuf yana da tunani mai kyau, inda yake cewa gaskiya yana hango mana cewa za a yi mulki a Kano wanda ba a taɓa yin irinsa ba, inda yake cewa a gaskiya Abba jagora ne na gaskiya, inda yake cewa a gaskiya amana sai dan amana, inda yake cewa kwarai da gaske wannan kwankwasiyar amana ce, kamar yadda ake cewa kwankwasiyar amana. To mai saurare, kasance da Arewa Press TV a kodayaushe a duk inda kake, kasance da Arewa Press TV domin samun labarai da dumi su.